wallahi ka kiyaye rayuwa. Yadda ka ga mutane sukan shiga gida su kwanta su tura kofar gida su kule, wani ɗauko shi za a yi da safe, wani sai an karya kofan a fito da shi. Lokacin da zai kwanta wallahi ba zai san ba da a yi asuba da shi ba. Ka kuma fahimci rayuwa haka, ka zama kuma a ankari a haka. Lokacin da Malam Ibrahim Shinkidi ya accident, na je na samu an yi mai ɗinki yana kuka. Na ce mishi, Malam Ibrahim, dama kai accident da kake ji ake ta yin nan, ka ɗauka mutane ne za su yi ta yi banda kai? Ka ji an yi a hanyar Kano, an yi a hanyar Gombe, an yi a hanyar Maiduguri, an yi accident mutum kaza su mutu, kai ka ɗauka mutane ne za su je su yi ta karon kai banda kai? Idan wannan ita ce fahimtar ka, duk ran da hakan ya same ka, ka shiga tashin hankali.